Maryama Mubarango Zil Abba Aladin Sabori Ataka ajuya Ga amarya saukin dai duniya ciki yayo zamani yayo uwa uba na da shaiwar madani ya bani lafiya ko ta ina ake jira ya ango amarya kun dace babu tsegumi aure sunar ma'aiki mazo abin karami baban fatin maza shugaban dukan malami Allah ya samu dace da sansa alƙalla. Ranar biki ta kuce ka Mubarak yayi aure an mutum Maryam haɗin ku yayi daidai. Ga aure na ce martaba ta lallada ma akwai haƙuri zaman ku gidan ku komai akwai sunar mazo kurara a zaman ku komai akwai an gobe jin amarya Mubaraka Mariya. Mubarak ya zama ango Mariya ta sace ango mijin amarya zaman ku bace kuce ranar bikin masoya dangi abokai na ce har da ni Zil Abba bikin ku na zo na ce ranar biki ta kuce ka Mubarak yayi aure ango mijin Maryam haɗin ku yayi daidai. Mubarak ka zama ango auren ka yau an kai kamar yanta kace komai kace za ta yi hakinta ya zama naka komai wuyar yanayi tunda ta zo gidan ka amarya aita ka tana da haƙuri Maryam na sani ta sani mai kyan hali da tsafta Mubarak ai ka sani wajen abinci lamba ɗaya Maryam ta yi fice tana da tarbiyya Maryam ko ina ta yi fice. Ranar biki ta kuce ka Mubarak yayi aure ango mijin Maryam haɗin ku yayi daidai. Amarya kin biya Maryam kin zamo jaruma kin buge su mata Mubarak kin wawa ma kin zamo amarya wata rana sai dai mama Rabbana ya kai mu a lokacin mai biki. Mubarak ai naki ne gidansa ai zaki ki mai abinci mai daɗi kar ki saran gaji farin ciki ke bashi Maryama fatan ki Mubarak ke ya zaba a zaman ku har abada. Ranar biki ta kuce ka Mubarak yayi aure ango mijin Maryam haɗin ku yayi daidai. Amaryar ango ke ce ta fara koko ku sha sha'anin ko mata ki dan ku na dako ni dai. Amaryar ango ke ce ta fara farko ku sha sha'anin ko mata ki dan ku na dauko ni dai. Mata maza mu taka bikin ga ina mu ne ta so amarya kin ji bikin ga domin ki ne farin ciki ki nuna a yau bikin naku ne shari'a Maryam Mubarak ai naki ne. Na ce ku zo mu taka yau rana ta biki murna muke a fili har zuciya mu yi biki
abokanai kawaye dangi ku zo mu yi biki mu sha rawa mu taka auren masoya. Amaryar ango ke ce ta farin farko, ku sha sha'aninku mata ki ɗan kwada ɗauko ni dai. Kai uban amarya Tsalha yau gashi na gaida kai, babban mutum mai kima Zulafa na gaida kai, mai kyan hali na gargacewa karga har ma da kai, Rabbana ya kare ka babban mudiranmu. Zulafa na gaida ki yau na shigo bikin ku waka tana sa da ki, uwa guda shakundun gare mu haske kike, Hajiya Fatima mamar amarya kike. Amaryar ango ke ce ta farin farko, ku sha sha'aninku mata ki ɗan kwada ɗauko ni dai. Idan ki ku zo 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 kar mu zo kar mu zo kar mu zo kar mu zo yake da girma a ku zo ku zo ku tsaye. Amaryar ango ke ce ta farin koko, ku sha sha'anin ko mata ki dan kula da koni dai. Amaryar ango